sallim ala alhabibil mustafa muhammadin sallallahu alaihi wasallam bayin allah abinda aka yi umurni a hudu ba ta farko da ta biyu shine a sanar da musulmi cewa wa'azi ba akan malamai kawai yake ba umurni da aiki mai kyau da hani akan mummunan aiki yana kan kowane mutum musulmi domin annabi bai ware cewa malamai kawai ba shi cewa yayi kowannen ku ya yi da abun da ya ji na faɗi ko da aya guda ne mana ko da kalma ɗaya ne annabi ka ji ya faɗi to kai ma ka isa sai al'umman musulmi gaba ɗayanmu masu wa'azi ne sai Allah ya yabe mu alqur'ani ya ce ku dinnan ku ne fiyayyun al'umma tun daga halittan farko har zuwa ƙarshe ku ne fiyayyu duk da cewa ku ne na ƙarshe kuma mu ne waɗanda muke raunana a cikin duk waɗanda suka gabata amma Allah ya samu mun zamanto fiyayyu saboda me Allah ya ce saboda aiki guda ɗaya shine wa'azi kuna umurni da aiki mai kyau ku yi hani da mummunan aiki wannan ne yasa Allah ya fifita mu akan saura to yin umurni da aiki mai kyau jama'a ko a siyasa kake zaka yi umurni ko delegate kake kai guda ɗaya in delegate suka haɗu wallahi kai ɗaya in ka zama na kirki zaka iya gyara su zama na kirki kan aje wajen zaben primary election a lokacin da za su tsaya in Allah ya sanya wa kiranka tasiri da zuciya mai kyau ka ce to jama'a mu fa amanar al'umman Najeriya gaba ɗaya yana hannunmu ko amanan al'umar Adamawa tana hannunmu ko amanar al'umman Mutangire tana hannunmu an zabe mu mu zo mu fitar da mutumin kwarai mu zabe shi wallahi in muka cuce su muka fifita dukiya muka zabe wanda Allah bai ce a zabe shi ba to ku shirya wallahi karunmu da Allah ba zai yi kyau ba Allah ba a yaki da shi kuma duk abin da muka ci wallahi zai kare kuma ko shakka babu zamu koma gare shi to kar ya baka mamaki wallahi wannan kalmar da zaka faɗi Allah ya jefa mata tasiri dukkan su ji shi a zuciyarsu anan take su canja ra'ayi su zabi mutumin kwarai saboda haka yasa wa'azi akan musulmi ba dole sai malami ba amma in aka ce sai malamai su yi to malami watakila shi ba zai je inda delegate din suke ba wasu delegate din ma kama su ake a rufe su a wani gida ko a wani hotel sai an ɗebi tsawon satanni suna cin kaji suna cin komai ba su ma san ta ina kuɗin ya zo ba wannan abin da suke ci a hotel ɗin ma ba su da tabbacin yankan waye suna ci kawai wata shekara mun je wa'azi a tashar mai turare sai wani ya zo ya sami malam gida do ina tsaye ya ce matan nan da tana bayarwa ana yanka mata kaji tun da ƙaninta ya zo sai ta bashi ya shiga banɗaki ya murɗe wuyan sai ya tuge amma an gagara a gaya mata a nan ne malam gidado ya wa'azi dalilin mutuwar hotel nata ta ƙaura wannan ina sare da shi ban manta ba to in ya faru a cikin garin Gire kana tsammani a wasu wuraren ba zai iya faruwa bane baka san me ka ci ba saboda haka ya jama'atul muslimina wallahi wallahi mu gyara ayyukanmu mu sani wa'azi akan kowa yake ba akan wani mutum guda ba annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wani hadisi yace ka kama hannun azzalumi ka hana shi zalunci ya je zai zabi mugu kamar nasiha ya bari ko a'a ya karbi dukiya don yayi barna da shi ya zabi mugu ka hana shi ya bari ko a'a an kawo musu haƙƙin al'umma za su cinye ka yi nasiha ya bari annabi yace ko ku rinka yin wannan ku kama hannun azzalumi da nasiha ku hana shi ko kuwa a'a ku yi kokari ku yi duk iya kokarin ku ku ga cewa kun tausaya wajen gudanar da shugabanci ko wajen ba da haƙƙin al'umma ku tausaya wa talaka wanda kuke tare sannan ku yi umurni da aiki mai kyau ku yi mahani da munanan aiki ko kuwa Allah maɗaukakin sarki ya sanya gaba a zukatanku kowa yana jin haushin ɗan uwansa a ƙarshe ya la'ance ku ya tsine muku albarka kamar yadda ya tsine ma banu Isra'ila abinda suka yi kenan wannan hadisin Abu Dawud ne ya ruwaito shi annabi ya sake faɗin cewa a wani hadisi Aisha ta ce na zo wajen annabi na shiga gare shi da ganin fiskansa sai na fahimci akwai alaman wani abu ya zo masa ta ce sai na gan shi ya yi alwala bai yi wa kowa magana bai tashi shiga masallaci ta ce ni sai na je na shiga ɗaki na ina sauraron me zai ce sai na ji shi yana cewa ya ku mutane
wallahi kowannen ku yaje yayi umurni da aiki mai kyau tun a gidansa har waje yayi hani da mummunan aiki tun kafin Allah yayi fushi da ko in ba ku yi ku roke shi ya ki amsa addu'ar ku ku yi addu'a ya ki amsawa ku roke shi ya ki amsawa a ƙarshe ku nemi taimakon sa ya ki taimakon ku jama'a bai kusan samun mu ba saboda yarinya guda daya da aka kashe a Sakkwato ka dube yadda kasar nan duk ake ta magana amma an kashe Harira a kasar Inyamurai da ƴaƴanta guda hudu duka aka hada su aka kashe su lokaci da yara kanana ma ko musulmi daya cikin maluman da suka yi wancan surutun ba wanda yayi magana haka nan ƴan siyasun mu akwai wani cocin da a nan jihar Adamawa su suka sawa kansu bom suka kona kansu ya kansu amma wallahi gwamnatin wancan lokacin sai da ta taimake su da kudi miliyoyi wasu ƴan siyasa ina sane da su sai da suka taimaka da miliyoyin kudi wasu manya sai da suka taimake su da abinci amma wallahi an kona masallatai da dama na musulmi a kasar nan a lokacin wallahi babu wanda ya taimake su da naira daya an sassara ƴaƴan Fulani a numan duk wanda ya gani sai da hankalinsa ya tashi wallahi ba su je sun nemi mutane da sun ce bari mu tallafa muku da wani abu guda daya ba saboda Fulani kan arna ne ba musulmai ba kenan Allah ya jefa mana ya jefa musu ba ya jefa mana ba ya jefa musu tsoron kafiran sai ya zamanto suna tsoron su duk wani abu a siyasance wai hatta sallah in an fita kamfen sai ka je na ta kada ka ce lokaci ai za su ga kaman muna nuna musu bambanci wai sai an dawo su zo su yi ta biyan salloli kuma arne ba zai taba zaben sa ba ko yaya yayi wannan gaskiyar magana kenan wallahi ko yaya kai shi ba kaman musulmi ne bane da kake gani ka bashi kudi ya je ya zaba ko wasu abu in kaga a cikin goma in an yi ne ka samu ɗaya ko biyu ya zabe ka mu da ake renawan mu din ne kuma za a dawo gunmu a samu ƙuri'ar saboda haka jama'a mu je mu yanki kati wanda yake da kati ya je ya sake sabonta katinsa ya zo ya zabi mutumin kirki kada ka ce ba za ka yi zabe ba ka je ka zabi mutumin kirki iya fahimtarka in ka fita ka ce ya Allah na yi abin da ka umurce ni iya fahimtata kada ka kama ni da abin da ban sani ba wallahi tallahi duk barnar da yayi Allah ba zai kama ka da shi ba in alheri yayi kuma Allah zai baka ladan alherin da yayi amma idan ka ki zuwa ka yi zabin to tamkar ka taimaka ne a rusa addinin musulunci kuma koda musulman ne guda biyu suka tsaya don dole akwai ɗayan da zai fi ɗaya kam ba zai yi su zama daidai ba balle kuma a ce ba da musulmin ba sai an tashi ka ji ana ta ma wai siyasa ba addini bane wannan magana ce ai kalmar siyasan ma larabci ce ba turanci bane larabci ce saboda haka sai addini ne ibadallah sallu ala alhabibil mustafa muhammadin sallallahu alaihi wasallam اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم انصر من نصر الدين والمسلمين واخذل من خذل الدين والمسلمين اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وذرياتنا أبدا ما أبقيتنا اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وأجدادنا وأزواجنا وأبنائنا ولكل من سبقنا بالإيمان مغفرة عظمى اللهم بارك في مساجدنا وفي صناعاتنا يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله اللهم ول خيارنا ولا تول علينا سفهاءنا اللهم انصرنا وانصر ولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام وتقبل عبادتنا وصلاتنا يا ذا الجلال والإكرام اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تأخذنا ولا تعذبنا بما يفعله السفهاء منا وصلى اللهم وسلم على نبينا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم